Wannan shi ne Alin Bata ya sarka kuda ya canza ko ce akwai dambe Alin Bata ya sarka ka yi ma mutane kuru da bubu duk kudu da ba idan ka kai ne best in kudu amma ka bari an taking over na best taking over dogon Cisco has taken over dogon Aleka has taken over Abba Igbo da suna da dambe da iya dambe da haƙuri da sauri duk babu da mace kan ba ka da ƙarfin da tattala amma ga ba ga dambe nan alikanin bello zai dambe hudu gidan gaban ba shi naira 400 Ushu mai ato na ma alƙawari dole in ka fi da Ali ajin ka za ka samu 200 sa'ada tun kayan a yi ajo zan ba ka su da sa'a kai ina san ba kai ba ba ta isa ta aka ce kai ba ba ta isa shi ba Ushu ya tsada kai ta ba ta isa ta karya ta isa ka ta isa shi kai ba ba ya bukan ina ta ka tsala mutu ake ba ta isa ta ta ƙara ita ta isa shi uwa ta isa shi kai ta isa shi kai ka uwa cikin lada ke lai uwa kai yani uwa kuna Allah da wallahi zaki wa ba to wannan shi ne tuni na ƙarshe
ga mana can ta yi ƙarfi ne da ka dubu ta ce da amadu mana can da amadu da wannan banda ya hana shi